rushewar daular Isra'ila wa'adinsa ya zo yanzu. Wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina, Sheikh Ahmad Yasin, wanda lokacin rasuwarsa shi ne mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Falasɗin. Isra'ila ta turo da jirgin yaƙi, ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a, bom ya sauka a kansa ya dagargaje, ya yi shahada a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da almasjidul haram. Aka yi masa salatul ga'ib. Ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib. Ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba, wanda yanzu ga ɗan wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta hira da shi a 1999. Ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila. Yace daular Isra'ila za ta rushe, kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya bata wanda za ta yi. Kuma in ka ga barnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba, to bata gama ba. Ce duk abin da take yanzu wasa ne, barnan zai ƙara yawa. A lokacin 1999 kenan. Yace saboda Allah ya riga rubuta la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira, zai zama duk duniya ko ake ji. Za ku mamaye economy duniya, za ku mamaye security na duniya, za ku zama abun tsoro a duniya, shine ma'anar wala ta'lunna uluwan kabira. Za ku samu ɗaukaka da kowace ƙasa ke nema za a baku. Yace to tsari ne na Ubangiji a sunnarsa kauniya, sai ka kai ƙarshe kafin yake rusho ka. Yace wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min da'f thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah ya halicce ku daga yaranta, kuna da rauni, baka iya komi wa kanka, da uwarka za ta barka mutuwa za ka yi. Amma sai gashi sai Allah ya sa ka yi karfin da kai kuma kafi uwar taka karfi. Amma daga ka kai haka kuma sai ka fara rusowa, sun maja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai daga baya sai ka zo ka koma rauni kuma ka koma tsoho. To yace kamar irin haka ne Allah yake da dauloli, musamman dauloli na zalunci. Yace abinda muka fahimta daga alkur'ani shine shekara 40 ne kaiwa kurewa na karfi. Duk wata ƙasa da za ta zama super power, to za ta yi shekara 40 ne tana cin gajiyarta. Daga baya sai ta sauko, sai wata kuma ta ɗauka, saboda Allah bai yi alkawarin akwai ta empire ko civilization da shi kaɗansa zai ci moriyar duniya ba. Rarrabawa ake yi, wannan ya taɓa wannan ya ɗana. Sai ke cewa na fahimci wannan ne daga faɗin Allah ta'ala, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mutum ya kai ƙarshen ƙarfinsa kuma ya kai shekara 40. Sai ce to kaiwa ƙurewan ƙarfi shekara 40 ne. Ya ce to daga 1947 da aka kafa daular Isra'ila bayan yakin duniya na biyu, ya ce ta yi shekara 40 ɗinta tana rarrafawa tana tashi. Sai an taimake ta, sai an kama ta aid daga waje, daga wane ne ana ta yi ana rarrafenta, daga nan zuwa 1987. Kaga shekara nawa kenan? 40. Sai ce to yanzu da yake magana ce yanzu shekara 12 kenan. Ya ce kaga Isra'ila ta fara barna, ta fara yaƙe-yaƙe, ta fara muzuna wa Palestina, ta fara invading ƙasashe, ta fara occupying filayensu. Ya ce to za ta ci gaba da girma kuma barnan zai yi yawa. Ya ce sai ta kai shekara 40 masu zuwa, ya ce zuwa 2027. Ba shi ne an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira da yardar Allah za ka gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027, gashi kaga an fara, in Allah yadda sai an gama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.